Salamu alaikum. Anu alaika salamu. Dan golobo sanar da aiki. Aiki sai jaki ni kuɗi ni ka beda. Ka gane mu. In gane ku halama kuɗi kuka ban. Dan golobo. Mu ɗan jarida ne. To Daily Turus. Hulla ta haki sayar ita. A'a ba hulla ba ta kahinta na ba kaga yana buga rabta sama ba. Dan golobo. Ko ga rigata. A'a ba riga ba ta fata raƙumi ta. Dan golobo. Eh? Hulla ta takalmi na haki sayar da su. A'a jirgin ƙasa na. Bari in yi muku haran magana to ku ɗaura ga waya. In tambaye ka. Ai ban jin tsoron ka tambayen tun da ba mala'ika hake ba. Dan golobo. Gashi ministan shari'a Abubakar Cika Malami. Yana da yaren da yawa. Yanzu a ce cikin yaren shi ka zaɓi jajirtacce guda wanda za ka ɗoka. A'a, wai cikin yaren Cika Malami in zaɓi namiji guda jajirtacce. Honorable Shafi'u Abubakar Zauro, wato Shattiman Zauro. To kai wata hujja ce ka taka? Ai in haɗa ma ɗan jarida hake ko Daily Trust kowa? Mai rubutu ne. In dai game da ƙoƙari na Honorable Shafi'u Abubakar Shattiman Zauro game da abin da ya shahi ministan shari'a, to wallahi ba taka hujja ba har rawa bisa hujja na yi. Saboda shi Shattiman Zauro shi ka yin ruwa shi tsaki ga duk abin da ya shahi harkar mai girma ministan shari'a, kuma gwamnan gobe da yadda Allah Cika Malami. Bayan wannan, Cika Malami ya bashi yadda shi ma ya bashi. Ke in haɗa miki, shi Shattiman Zauro, shi ya kai hannun dama ya raga ya raba ya ba kowa. Uwar gidan minista tana yi da shi, kuma mai girma minista yana yi da shi. Shi ya zama rijiyar musulmin Allah biyo shi sa gugatai. Wallahi, shi yasa mai girma ministan shari'a ka ƙara riƙe Honorable Shafi'u Abubakar Zauro, wato Shattiman Zauro, amana don wallahi ko baka nan shi na ma yaƙi. Dan golobo. To muna godiya. Da fatan mun neme ka daga baya zaka ba mu haɗin kai. Ai ba haɗin kai ba haɗin waya ba ku zani. Awo. To mun gode. In dai abin da ya shahi hidimar Shafi'u Zauro na kuma. Mun gode Allah saka.